To masha Allah, sunana Habib Tijjani Tahir, kamar da mutane suka sani. An haife ni a ƙaramar hukumar jama'a, wato garin Kafancan kenan da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. A nan na yi karatun allo ne makarantar Islamiyya. Hakanan a nan na yi primary school a Waziri Ali Primary School da ke nan garin Kafancan. Bayan nan na ci gaba da karatuna na secondary school a Government Secondary School da ke nan Kafancan. Bayan haka kuma da cikin makarantun da har a yau a nan Kafancan akwai makarantar na Islamiyya. Na koyi larabci, muka fara koyi larabci haka da sauransu da waɗansu karatuka da aka koya mana markaz Abul Qasim al-Islami al-Ulum al-Quran wad-Din. Bayan nan daga nan kuma Allah ya kawo dama na ci gaba da karatu a Al-Bayan Islamic Secondary School da ke jihar Plateau ta ma dai a tarayyar Najeriya. Na yi SS1, SS2, SS3 wanda wannan karatun shi ma ta ɓangaren larabci ne. Bayan na kammala nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo daman jaraba da ake domin a ci gaba da karatu na gaba da sakandare a ƙasar Sudan. Muka je jihar Kano muka shiga wannan jaraba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara. Daga nan muka dunguma muka kama hanya zuwa ƙasar Sudan. Mun je Sudan a shekara ta 2006 kenan a watan January, watan 1. Muka sauka a ƙasar Sudan, walillahi alhamd. Muka ɗauki tsawon lokaci a wata organization da ke ce mata NAMA Charitable Organization, wanda ƙungiya ce da take ɗaukar nauyin ɗalibai ta sanya su a makarantu na gaba sakandare domin su yi ainihin karatukansu. So kafin mu shiga ainihin jami'a mun ɗauki kusan tsawon wata 6 muna yin waɗansu karatuttuka masu muhimmanci, sannan kuma muka sake yin jaraba. Bayan jarabawan da aka yi a Najeriya, an sake komawa can kuma aka sake fafatawa. Da yake daga nan a Najeriya mu da mutanen Nijar da sauransu aka mana jaraba a nan muka tafi can. Bayan mun je can muka samu akwai wanda suka zo daga Mali, daga Senegal, misali daga Somalia, daga Kenya da kusan yawan ƙasashen Afirka. So bayan zuwa an sake taruwa anan za a sake wani tantancewa, za a sake tacewa. Aka yi wata 6 ana karatuka. Bayan an ga wannan karatukan za a yi jarabawa. Aka yi jarabawa, Allah subhanahu wa ta'ala cikin dan shi da tawfiqin shi ya ba mu nasara. So bayan haka daga nan muka fara karatun na digiri na farko da muka yi a International University of Africa. Na yi karatu a ɓangaren shari'a law, ne shekara 4 a wannan makaranta. Bayan na kammala daga nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ba da dama aka ci gaba da karatu. Bayan mun dawo Najeriya mun yi kusan hutun wata 7 ke tunani. Daga aka sake shiryawa, sakamako ya fito, aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sunanmu ya fito a cikin wanda aka ɗauka za su ci gaba da karatu a wannan ƙasa. Muka koma alhamdulillah muka ci gaba da karatu na masters kenan, wanda na yi karatu a Sudan University of Science and Technology. Shi ma nan dai na ci gaba a wannan field, a wannan ɓangaren na fara karatu na shari'a law. Na yi shekara kusan 2 da ɗan ƙari a wannan makaranta. Na samu shahada na kuma certificate na masters degree kenan. Bayan nan ko kuma ce kafin nan a cikin ana wannan yanayi na wannan karatu na masters kenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka fara tunanin cewa za a buɗe wata tasha wanda sunanta Africa TV3, wanda ita tana cikin jerin gwana waɗansu tashoshi ne guda 3. Akwai Africa TV1, akwai 2, sannan ita ta zo na Africa TV3 kenan. So aka zo bana mantawa akwai lokacin babban malamin wato Sheikh Dr. Isaac Yunus ya kawo mana ziyara a nan ƙasar Sudan. Sai yan uwa suka zo da ƙudurin cewa gashi za a buɗe wata tasha ta Hausa. So aka shirya zama, aka zo aka gana da shi Malam Ishaq da mu gabaki ɗaya aka zauna suka faɗi ƙudurinsu na buɗe wannan tashan. Aka ba da shawarwari da sauransu da kuma irin gudunmawa da za a iya bayarwa akan wannan tashan. So har Malam Ishaq ma bana mantawa aka ba shi dama ya yi rikodin ɗin karatuka kusan episode kusan 30 a wannan lokacin, wanda shi lokacin shi ma ya zo ziyara ne domin duba harkan ci gaba da karatun shi a wancan lokacin.
So bayan nan kuma aka ɗauki lokaci muka ci gaba da karatu na ainihin masters. Kafin mu kammala aka zo aka ce to gashi an buɗe wannan tasha za kuma a ɗauki ma'aikata. Ba na manta ma'aikaci na farko da aka fara ɗauka a wannan tasha a wani lokacin shine Dr. Mu'azzam Ibrahim, wanda shine director na farko bangaren wannan tasha na Africa TV3. Sai aka zo kuma aka ce ana buƙatar za a ɗauki ma'aikata, aka sanar, muka zo aka shiga wannan interview. Akwai wani ban Allah ban manta ba sunan shi Dr. Huzaifa Abdulkarim, wanda shine lokacin executive director na tashan, shine kuma ya mana interview. Bayan an gama Allah su cin yardan shi aka turo mana takarda cewa an ɗauke mu a tashar Africa TV3 domin mu fara aiki da ita a wancan lokacin. Ba na manta wannan hakan ya kasance ne, wato shi ɗaukan ma'aikata ya kasance a shekara ta 2012, kuma aka ba mu takardar ɗaukan aiki aka ce mu fara aiki a ranar 15 ga watan 9 2012 a wancan lokacin kenan, ran da na fara zuwa aiki kenan a Africa TV. Kuma cikin yardan Allah aka ɗauke mu tare da abokin gwagwarmaya, wato ɗan uwa Malam Muhammad Sani Musa Magawata. Tare aka ɗauke mu bayan Dr. Mu'azzam ya kasance shine director a wani lokacin. Aka ɗauke mu a matsayin ma'aikata masu, ni an ɗauke ni a matsayin mai sa ido akan shirye-shirye da kuma tace shirye-shirye da kawo fikira ko kuma idea na sababbin shirye-shirye. So haka duk shirye-shiryen da za a yi dole sai ya biyo ta wajena, na tace, na duba, mu kai wa ma'aikata su ce a yanke waje kaza da waje kaza, a gyara waje kaza saboda matsaloli da aka samu iri kaza da kaza. Wannan shine aikina na farko da na fara kenan a Africa TV3, wanda an ce mu fara zuwa aiki karfe 9 na safe na wannan rana da na ambata. Wallahi alhamdu kuma na fara aiki a wannan lokacin. So sai aka raba mana aikin da yake lokacin aikin bai gama kankama ba, ana ta shirye-shirye ne domin a fara. So na kan zo da safe, Malam Muhammad Sani kan zo da rana misali. Na zo tun safe har kusan zuwa azhar, daga nan shi zai karɓa har zuwa yamma. So haka aka fara cikin yardan Allah, ana ta fafatawa, ana ta faɗi tashi har Allah subhanahu wa ta'ala ya kai inda aka yi a yau. Bayan nan kuma a watan ɗaya ga watan ɗaya na shekara 2013, a wannan rana ne muka fara watsa shirye-shirye gadan-gadan a tashar Africa TV3, wanda a baya an kasance ana watsa shirye-shirye ne na gwaji misali na sharan fage da kuma gwada ainihin frequency din da kuma ainihin tallata tashan. So ina tunawa kuma daga cikin shiri na farko da muka fara watsa a wannan lokacin shine shirin Dr. Ishaq Yunus, wanda ya akan Albaitus Sa'id, to gida nagari, magana akan tarbiyya, aure da dai sauransu. Allah ya saka mishi da alkhairi. Cikin abubuwan da mutum baya mantawa shine rana na farko da aka fara watsa waɗannan shirye-shirye a gadan-gadan a tashar Africa TV3. Aikinmu da aka ɗauke mu a tashar ba aikin irin technical aiki ba ne, waɗansu sanya shirye-shirye misali da watsa su da sauransu. Sannan kuma gashi an riga an sanar ma masu kallo cewa lalle a wannan ranar za a fara watsa shirye-shiryen. Kuma sai ya zo munto wannan ranar ya zo munto daidai ranar hutu ne, akwai public holiday a ƙasar Sudan. So mun taso mun zo office, bayan mun riga mun sanar mun rubuta ƙasan talabijin cewa masu kallo ranar 1 ga watan 1 a 2013 za a fara watsa shirye-shirye. Mun zo office muka samu cewa akwai hutu, duk da dai mun san an sanar da hutun, amma a tunaninmu cewa tunda akwai sabuwar tasha za ta fara, ila sauran ma'aikata da sauransu za su zo domin ajiye abin nan. So muka zo cikin da Allah muka samu ba kowa, sai mu kaɗai, sai ƙila waɗanda ba a rasa ba wanda ƙila ba su da wani tasiri akan wannan tashan. Daga ni sai ɗan uwa Malam Muhammad Sani Musa Magawata. So kasancewan tasha ta zo sabuwar tasha kuma ta masu kallo alƙawari, bai kamata a ce alƙawari ne farko da tasha za ta ɗauka ya zama ta saba shi ba gaskiya, saboda wannan zai sa ta rasa masu kallo, ya zama cewa kamar tashan ba gaskiya, ba riƙe alƙawari ko ba cika alƙawari sauransu. So muka yi ta kai ruwa rana, daga ƙarshe muka yi shawarar cewa to komai ta fanjam dole dai a fara watsa shirye-shiryen cikin yadda Allah, kamar yadda aka masu kallo alƙawari. So dama mun ɗan fara zuwa wajen da ake sanya shirye-shirye, an ɗan nuna mana waɗansu abubuwa, amma ba a gama nuna mana komai da komai ba.
shikenan muka ɗauki mota muka kwashi shirye-shiryen da muke da su wanda ina tunanin ba su wuce kila shirye ko 6 ko 7 ba ko 10 ko makamancin haka dai ba su da yawa. Muka ɗebe su muka je muka jejjera shirye-shiryen muka jera lokacin da aka san da masu kallo cewa shi za su fara lokacin na yi kawai muka saki shirye-shirye muka tsaye da shirye-shiryen gwaji muka fara watsa shirye-shirye akan iska baki ɗaya. Daga cikin abubuwan da suka faru a wannan lokacin ba na mantawa da muka kunna abin ya fara muka fito waje muka kalli shirye-shiryen sun fito akan akwatin talabijin ga Malam Dr. Ishaq Yunus ya fara zuba karatu. Muka yi kabbara ni da Malam Muhammad Sani muka runguma juna na farin ciki da jin daɗi kasancewan gashi Allah subhanahu wataala ya cika mana buri wannan tashin ta fara aiki a wannan rana. So da cikin abubuwa kuma da ba mantawa na ban dariya da alheri da sauransu bayan mun gama wannan farin ciki mun tafi gida dare yayi TV dai ana ta bibiya mana ta ganin masu samun feedback masu kallo sa ta kira dan akwai lambar waya da aka rubuta. Mun waye gari sai mun tashi mun zo office kawai sai muka zo muka samu tasha ta koma buka ba hoto ba komai ya akai shi akwai wani abu da ya kamata a ce jiya nan mun danna shi ba mu danna ba wanda idan shirye ya zo karshe ya kamata ya shiga a rana na gaba amma duk abin da ya kamata mun riga mun jera shirye-shiryen amma subhanallah saboda rashin sani a lokacin ba mu san da za mu danna domin ya koma rana na gaba ba. So nan aka tashi kuma gadan aka je aka gyara daga nan kuma aka nuna mana da sauran abubuwan da ya kamata a ci an sani. So aka ci gaba da watsa shirye-shiryen a irin wannan yanayi. So da cikin wani kalubale da nake tunawa a wancan lokacin ya fuskanci ayyukan shine inda ake watsa shirye-shiryen ba a nan office da muke aiki bane ba da studio mu yake ko wanda muke aiki office din mu suke ba a nan playout din yake ba. Saboda akwai wani waje da kamar shine stage wani babban stage ne da ake watsa shirye-shirye platform ne babba a Sudan wanda kusan tashoshin Sudan gaba ɗaya daga nan suke watsa shirye-shirye daga nan ake fara sa playout din idan tashan ta gama kankama sai kuma a dawo da shi nan office din. So nan aka fara to shi kalubalen shine kusan kullum ko kusan kullum ma nake tunanin sai mun ɗiba sabon shirye-shirye mun je wannan waje ne mai nisa gaskiya wanda suka san Sudan tun daga Jabra a tashi a ji har kusan Futihab waje ne mai nisa wanda suka san garin Sudan kusan kullum sai mun je kuma wajen yadda ka san fridge mana saboda sanyi saboda injina ne manya-manya a ciki dole suna bukatar a samu su AC a sa AC ba AC ba a sa AC na masu ƙarfi domin su sanya su kada su buga. So haka muke shiga wannan wajen awa da awanni saboda su hala karancin sanin al'amura a wannan lokacin wanda aikin da yanzu da aka baka shi in Allah ya da cikin minti 15 ko minti 20 ma an ka dade ka duba misali ka duba minti 20 ya isa ka yi wannan aikin amma wancan lokacin malam sai mu yi awa da awanni a wajen awa 2 uku da wani abu ana da jera shirye-shirye a wannan lokacin. So hakika an dan wahala kwarai da gaske dan manta malam Muhammad Sani ya kasance na zuwa da wani jacket din shi saboda maganin sanyi wani lokaci idan muka dan shiga aka dan dade idan sanyi ya ratsa jiki sai kuma a dan fito waje dan sha iska kuma a shiga rana jikin ya dimi sai a sake koma. So alhamdulillah haka dai aka ta faɗi tashi Allah subhanahu wataala ya sa aka zo aka gane makamin aiki.